Ko ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa yace idan ka tashi da asuba kafin kai sallah asuba sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri ka zauna kai istighfari to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka dan kana wa Allah magiya kana wa Allah kirari kana roƙon Allah kana tawassali kana fadanci kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu zaka ga abin mamaki a rayuwa. Ko ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa yace idan ka tashi da asuba kafin kai sallah asuba sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri ka zauna kai istighfari to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka dan kana wa Allah magiya kana wa Allah kirari kana roƙon Allah kana tawassali kana fadanci kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu zaka ga abin mamaki a rayuwa. Ko ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa yace idan ka tashi da asuba kafin kai sallah asuba sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri ka zauna kai istighfari to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka dan kana wa Allah magiya kana wa Allah kirari kana roƙon Allah kana tawassali kana fadanci kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu zaka ga abin mamaki a rayuwa. Ko ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa yace idan ka tashi da asuba kafin kai sallah asuba sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri ka zauna kai istighfari to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka dan kana wa Allah magiya kana wa Allah kirari kana roƙon Allah kana tawassali kana fadanci kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu zaka ga abin mamaki a rayuwa. Ko ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa yace idan ka tashi da asuba kafin kai sallah asuba sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri ka zauna kai istighfari to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka dan kana wa Allah magiya kana wa Allah kirari kana roƙon Allah kana tawassali kana fadanci kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu zaka ga abin mamaki a rayuwa.